Allah yana ciyar da tsuntsu abinci a kowace rana, amma kuma sai idan wannan tsuntsun ya kasance ne ya fita daga cikin gidansa ya tafi neman abinci, a can ne zai samu. Shin baka fahimci komai ba? Tsuntsu ma yana fita domin ya nemi abin da yake so. Shin kai ne zaka tsaya ka ki tafiya neman kuɗi? Kai ne zaka tsaya ka ki tafiya neman ilimi ko wani abu da kake bukata na duniya ne ko na lahira? Ina magana ne akan mutanen da ke cewa ai komai daga kaddara Allah ne, idan Allah ya kaddara zan samu, ko da ma ban tashi na nema ba zan samu. Anan kenan tsuntsu ma ya fi ka wayo kenan, tunda shi ya san da cewa abin na Allah ne, ya san da cewa Allah ne ke kaddara komai, amma shi ma ya san da cewa mataki na farko domin samu shine tafiya nema. Kai ne baka san wannan ba. Matukar baka tashi ka nemi abin da kake so ba zai taba zuwa ya riske ka ba ya same ka, wannan ba zai taba yiwa ba. Matukar baka tashi ka nemi kuɗi ba daga sama bane za su faɗo su tarar da kai inda kake. Idan baka tashi ka nemi ilimi ba za a buɗe kanka ba a saka mashi. Idan baka tashi ka nemi abinci ka ci ba, za ka ci gaba ne da kasancewa cikin yunwa a kowane lokaci. Mataki na farko domin samu shine tafiya nema.